wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Bana kaninka azabarka wadda ya sa maula Imam Hussein yayi kuka. Yau Ashura an tsare su ba haƙƙi ga jikinsu ba ƙarfi, kayuwan mazan an yanka. Ba za mu manta ba. Rundunar da ba akala sun kasa su a matsala, ga su can suna daɗa hauka. Yau Ashura Rabbana ka cece mu, gashi sun fa kware mu, Zainaba tana daɗa kuka, ba za mu mance ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Duniya fa ta yi ɗimi ga Sahara ta yi zafi, Zainab tana ta hawaye. Yau Ashura Alibaiti sun ji jiki ga su kai na tafa gaji tana layi kamar yar maye. Ba za mu manta ba. Duniyar fa ta roɗe ga samanta ta harɗe, Alibaiti na ta kiran ye. Yau Ashura ga kiran fa yayi nisa, ya imamu mun amsa, yau muna ta zubi da hawaye, ba za mu daina ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Babanan Abbas Karrar ya iso ga Maulana, so yake Imam yayi izini. Yau Ashura Zainaba ta hango shi, tattafo ta zo gunshi, so kake ka tafi ka bar ni. Ba za mu manta ba. Maula Hussein ya zo gunshi, ga kafar shi duk yashi, ya tsaya yana ta tunani. Yau Ashura makiya suna ihu, zantikansu ba sulhu, wasu na faɗin har yara bara su kyale ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Can wajen na hangi su kai na ta zo tana kuka, na faɗin Imam ba mu ruwa. Yau Ashura ga idanta ya bushe, ga jikinta yayi yaushi, makiya suna daɗa kuwa. ba za mu manta ba. Zainaba ta juye ta take sai ta tarbe ta tana kuka tana daɗa cewa. Yau Ashura Ilahi kai ka kage mu, gashi ka jarabce mu, mun tsaya akan turba kyan ba za mu kauce ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Abul Fadl ya tashi tsaye nan da nan ya karbi jaka ya doshi rundunar wawaye. Yau Ashura Zainaba tana kallo ga su kai na hango Imam Hussein ko yayi tsaye. Ba za mu manta ba. Jarumin yana yaƙi gaida kai gwarzo na Ali, babatun gudu ko alaye. Yau Ashura gashi nan jikin baharu, kafiran kwa sun yi tsoro, ya imamu nai maka bai'a ba za na janye ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Gashi can yana yaƙi ga ruwa a hannun shi, na ga Abbas na ce tirka shi. Yau Ashura zuciyarsa ba tsoro, kafuran yake ta hare ga sunan suna daɗa haushi. ba za mu manta ba. Gwarzon mazan yana yaƙi da jikinsa ba raki, ko ina fa sukar mashi. Yau Ashura yana ta saran shi, wasu na ta jifan shi, jinin Abbas yana ta malala, ba za mu ɓoye ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Filin kwani fa ya tirke, ga Yahudi sun fa zake, Imam Hussein ya ce ya rabba. Yau Ashura Ni da shi fa mun ka rage, taimake shi har ya da ka agaza masa ya rabba. ba za mu manta ba. Yau fa sun fa kware ni, hakika sun fa cucan, ba a bar ni ko da jariri ba. Yau Ashura Allahu kai ka kage ni, gashi ka jarabce ni, zan tsaya akan turba sak ba za na motsa ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Jarumin fa yayyaki sun ka tsinke hannun shi, Imam ya zo yana ya Abbas. Yau Ashura Zainaba tana koka ga su kai na kuka, sana faɗin Imam wa Abbas ba za mu manta ba. Ya faɗi ya tashi ga jikinsa duk mashi, jinin Abbas yana ta zuba kas. Yau Ashura ya ilahi dube ni, na fazo ka shaide ni, rayuwa ta fansa ga Hussein ba za mu tsere ba. Jaruman Ashura Sayyida Zainab wa Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Maula Hussein ya zo da gudu, faɗuwa yake a ƙasa, kun kashe kashin bayana. Yau
ashura. Karbala fa taimuni duk mazanga sun kare sai Imam Husaini a rana. Ba za mu manta ba. Ya kira da karfin sa ga kishi makoshinsa ina kuke ku zo shi ana. Yau ma ashura. Ya imamu mun amsa gashi yanzu mun taka za mu je Husainiya don ba za mu yafe ba. Jaruman ashura sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbas ba za mu mance ba. Kun tare ni ba haiki kun kashen dukan dangi tambaya me laifina. Yau ma ashura. Gashi kun sakan matsala kun kashe sahabbai na ku dubi ga Abbas fa a rana. Ba za mu manta ba. Ya Rasulu kaka na Imam Aliyu abba na ku zo garan ku ga lamurana. Yau ma ashura. Ga Abbas cikin jinya duk jikinsa ga kibiya jinin Abbas yana ta zuba kas ba da haƙƙi ba. Jaruman ashura sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbas ba za mu mance ba. Makiya suna ihu sun kashe Abbas na Hussein wasu har suna tafawa. Yau ma ashura. Imam Hussein ya dube su cikin kishi ya same su da lallama yana daɗa cewa ba za mu manta ba. Kun fa san abin da kuke ahli baitu kun katsare cikin kishi kuna ta kashewa. Yau ma ashura. Shimurka kashe kanka kai da masu turo ka za mu tare can a kiyama ba za mu yafe ba. Jaruman ashura sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbas ba za mu mance ba. Ada Imam Husaini sun fazo fa inda yake sun tsaya suna zagin shi. Yau ma ashura. Imam Hussein ya dube su ga kishi makoshinsa ya gaji yana ta fani shi. Ba za mu manta ba. Hakan fa sun ka yake shi wasu na ta saran shi jijjikinsa su kan mashi. Yau ma ashura. Husaini mun beka yau muna makokin ka ga munan muna tattake ba za mu daina ba. Jaruman ashura sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbas ba za mu mance ba. Shamsuddin Fudiya dan uwa ga Zaraddin ko da yan biyu na Husaini. Yau ma ashura. Baba Alhaji na Fataskun na bara'anta ga wanda duk ya yaki Husaini. Ba za mu manta ba. Muhammad Bala afuwa na yi shukuran da na zamto minar rijal Husaini. Yau ma ashura. Mun sadaukar tabbas ga yan mu'assasar Abbas kasatan Ahmadu komanda na zakzaki Abba. Jaruman ashura sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbas ba za mu mance ba. Jaruman ashura sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbas ba za mu mance ba.